Pogačike! Shashida ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2020 da misalin karfe 4 na la'asar inda muka cafke wani wanda ake cewa Shamsu Lawal da ake masa lakabi da Gurgu, kuma da gasken Gurgu ne, dan shekara 35 wanda yake zaune a ƙauyen Ayya 1 dake karamar hukumar Dutsen Ma, da abokin aikata laifinsa Abubakar Sadibala dan shekara 30 wanda yake zaune a ƙauyen Karofi dake karamar hukumar Dutsen Ma. Sun shahara wurin aikawa da sakonni ga mutanen da basu gane ba, musamman waɗanda suke da dan hannu da shuni a cikin gari. Wannan sun yi ne lokacin da suka aikawa da wani bawan Allah Alhaji Muntari Bala wanda yake zaune a unguwar Garo dake karamar hukumar Dutsen Ma. Suka nemi ya ba su kuɗi zunzurutun kuɗi naira wuri na guga wuri har naira miliyan 10, ko kuma su zo su sace shi ko wani daga cikin iyalinsa ko kuma shi kansa ma dai su kashe shi. Kuma da ya samu wannan ya kawo mana rahoto, kuma Allah ya ba mu nasara muka gudanar da bincike, kuma mun kama waɗannan mutum biyu, kuma sun ansa laifin da suka aikata kamar yadda za ku hira da su ku ji. Yadda a kawo ni helikwatar 'yan sanda, mun kira wani mutum ana ce mai Alhaji Muntari. Mun ce mashi ya ba mu miliyan 20 ko mu zo mu ɗauke shi. Miliyan 20 ko mu zo mu ɗauke shi. To shi ne ya ce mamu a'a ba za a yi haka ba, gaskiya a dai haɗe za a gyara. Eh, nake ce mashi to tunda muna ganin ka da mutunci da kima da komi, abinda za ka bada miliyan 10. Sai ya ce duk da haka nan abinda za a yi haɗi layo a ƙara ragewa. Buka ce tunda da kai cikin dubin jama'a kuna huɗa da mutanen arziki miliyan 2 za ka ba mu. Eh, ya ce ba mu to gaskiya daga miliyan 2 ba a rage komi. Muka ce a gaskiya ba za mu iya rage mai komai ba. To ka to shi ne yake ce mu to yanzu ya muke so. To muna nan zaune sai ga mota 'yan sanda ta zo akan tuntuɓanmu, ta zo ta ɗauke mu ta kawo mu Dutsen Ma. To da ta kawo mu Dutsen Ma shi ne take tambayan mu cewar mu ne muke aikata laifi kaza. Eh, nake karanta mata i gaskiya saboda Allah mu ne mun ce ba mu kuɗi, amma farilla bai ba mu ba kuma ta tunu. Kafin wannan kun taɓa yi? A gaskiya tunda muke aka diba takarda ko 'yan sanda sun bincike mu ba mu taɓa yi ba san kwata-kwata. Amma ka san laifin wanda ya aikata irin haka? Mun san irin laifi wanda ya aikata haka. To wai yanzu kai ga ka Gurgu. Yawwa. Idan da an kawo wannan kuɗi ta yaya za ka taka ka je ka anso su? To, amma mu wannan bincike muka ce mu tsakani ga Allah ko da an kawo wannan kuɗi wanda za mu ashe su. To ai in ya zo ba mu ce ai aje ga guri ba, ai shi ma dawa zai da abin shi. Matashi da kuke gani a bayana abin takaici abin al'ajabi, babansa yana bacci da daddare ya je da katuwar adda da rodi inda ya yi masa fashi da makami, kuma ya kwashe masa kuɗi wuri na guga wuri har naira 435 ya ruga da gudu. Lokacin da muka gudanar da bincike Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Gashi kai ya sunanka? Sa'adi Haya. Sa'adi Haya. Me ya faru? Na je cikin dare ne, dage ina kwana cikin gida gidan mahaifina. To da ke yasa inda ke aje kuɗi cikin dare. Sai na je na ɗauki kuɗin inda ke aje kuɗin, sai na ɗauki kuɗi. Da me ka je? An ce ka je da makami. Ba adda ba ce ba, kuma ba gowar Garo ba ne ba. Ƙarfen kujera ne, kuma shi ma ɗin ba na je shi domin in buga mahaifina ba ne. Me kai masa da shi da ka je? Ba abin da ne masa da shi. Sa'adu, da ka je ba kai magana ba? Ban yi magana ba, kawai dai namu ne inda kuɗin suke, ba ma ban yi magana ba. Shi kuma yana ji yana gani ya kyale ka kaɗai? Bacci, bacci yake yi. Ko wai Sa'adu mahaifinka ne aka ce, wai shi ya haife ka ko kurkunka da yake? Shi ya haife ni. Ko ya aka kuma kai tunanin ka yi ma mahaifinka wannan? Kana shan wani abu? Eh. Me kake sha? Kwaya. Kwaya kawai. Tsawon wani lokaci kana shan kwaya? Ba a jima ba. To me za ka yi da kuɗin da kai bai nan? To ne dai. Kana zuwa makaranta? Ina makaranta. Ina gaba secondary school. Ya kai ka
babban da kama ba komai ban sa fuskana ba me zakai da kudaden nan kan da kansa kawai dai yanzu sai abubuwa nawa ka kashe a cikin kudin kudin biyar babu da aka bincika ba baban naka baya baka kudi yabo cikin 1435 yanzu nawa aka samu saban kudin biyar ka kashe su me kashe su abubuwa dai aka kaya da waya da waya eh sai settle kamar abubuwa yarinya shikaran kanshi ya san cewa ban harkan mata abokanai fa da kudin da ka samu mutane ne ina da abokanai dukkan ya irin dai an ba wannan kaza an ba wancan kaza sai zuka ka yin yansa da kira ya kace ji yanzu da karto annan kai ban ba mai mahaifiya kana gidan tana nan waɗannan barayi sun zo akan babura da yawa kuma dauke da bindigu har da AK-47 da AK-49. Allah ya ba wa DPO na jibe na batsari wanda muke tare da shi superintendent na 'yan sanda SP Isa Sule ya dauki operation for other suka tafi wannan wuri inda suke kwantan bauna akan wata hanya wacce za ta shiga da barayin zuwa dajin Rugu. Kuma Allah ya ba su nasara, barayin suka biyo ta wurin suka yi musayar wuta da su kamar yadda kuke gani, sun yi nasara suka kashe biyu daga cikin su. Kuma aka samu wannan bindiga da kuke gani AK-49 da harsashe guda biyar a cikin wannan bindiga. Harsashe da kuke gani ga su guda biyar da magazin, akwai layu da su da kuɗi naira 6,465 wanda aka samu a hannunsu. Akwai babur da kuke gani ƙira boxer gashi ba shi da namba wanda suke yan sandanmu suna can a cikin daji suna bincike domin su gano sauran waɗanda suka samu harbin bindiga don su ma a yi arrestin nasu.